na yi yunkuri zan furta sai in ji na zama mai rauni. Wai yaushe za na je in huta na daina damuwa mai tsanani. Ni fa so yanayi min wauta ya hana ni samun sauki. Sasin, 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 sasin. Babu mai sanin ran da kaddara za ta riski ruhi ne. Ba ka iya gudu ko ka fake inda ba ta tono ka. Kafin ka farga taima da baibayi ba ka ma sanin komai. Rayuwa kake ba ka gane waye ba fa da ko sarki. Sasin, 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 sasin. Sasin, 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 sasin.